ko uban shi waye ne ko sai na ci uban shi to ko na kiyaye ne uban shi sai na ci uban shi wallahi mu je sai na ci uban shi kaji ko mu je aikin banza aikin wafi to mu lokacin da muka yi iskanci lokacin da muke dukan mutane to kai shine buke kenan ta dukan kawa kai kaga kai tsaya ka samu ɗana kai ta duka kai dukau ne ni na buge ɗanka wannan yaro ni na buge shi ka buge shi wannan yaro ka sa abin da ya mun kuwa to ko ubanka ne na kiya sai ka zo ka sake dukan shi a gaba na gani baba ka rike girman ka wallahi sai ka buge shi ba inda zaka je baba ka rike girman ka wallahi sai ka buge shi tunda zaka samu ɗana na haifa maka jaki ko baba ina maganar dukan yaron nan dukan da na masa ɗazu ya ishe shi to wallahi sai ka buge shi ina gani kai hakuri baba wallahi ka buge shi tunda kai ka zama dukau baba baba a'a sai ka buge shi dukan da na masa ɗazu ya ishe shi baba la ilaha illallah da wannan ka buge shi da shi na buge shi dole ka yi kuka wallahi dole da wannan na buge shi baba to ka zo ka buge shi tunda kai baka da kunya buge shi fita fili gashi nan ka buge shi buge shi wani baba ka rabu da ni mana wallahi sai ka buge ni baba tunda za ka iya dukan ɗana baba ba za a haka a'a ka buge ni wallahi baba wallahi buge ni kancin banza kancin waje ka tsaya kai ma ka gani wallahi ka tsaya ka gani da hana faffasa ma jiki ku ji ba zancen banza